ya kogin baiwa annabi ɗagun Abdallah, mai shayar da ruwa ta yatsu kafi gaban sallah. Inda baiwa ce babu kamar ka Rasulallah, a ya sirrin Allah ma'aiki ɗan gata abban batula. Ya gatan bayi annabi gatan Allahu, ba don kai ɗin ba ma'aiki babu batun sulhu. A can yau hashari kai ne ta miftahu, kai ne mai sulhu, kai ne da ka je harbu ilahu. Ya daskar Allah da kai muka dogara sayyadi, ya rahamar bayi da kai muka jingina murshidi. Ya gatan anbiya da kai suka dogara sayyadi, ba don kai ɗin ba da ba a ba su ba murshidi. Kai ɗaya ne Allah ya ce wa ma'arsal naka, sannan kai ne mai wara na laka. Can na ji an ce ma inna a naka, to ashe ƙur'anin ma gaba ɗaya kai ya faɗa a ciki hakika. A cikin ƙur'anin ma ba ya kirka da sunanka, sau huɗu ne kacal ilahu ya ambaci sunanka. Ma kana wa ma ta'ala ɗauɗin fatawzan ɗauka, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam labbaika.